annabi ne abin nema, neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba. Annabi ne abin nema, neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba. Annabi ne abin nema, neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba. Kusan karewa bai ga sarki ba, hauka ya kare na fara dukan kai na ba da hannu ba, sannan na fara yin zarge-zarge a kai na ba guri ɗaya ba. Me zai sa in ta yin so da kauna gwanga abin ya kuna ba. Ka dafa ba wannan da ya zo da sassafe, ka ji tausayi na a ya shugaban tausayi laifin a yayyafe. Gari mai buɗe ido na in sha kallo kar su mun yarbe, walaya akwai abun tambaya ya zamo ban ganka ko ɗai ba. Annabi kai ne manzon da Allah yake sawa kai mai cikin sauki, abban su batulu sanadin sanin Allah kai ne kaɗai sarki. Zulju da abin yabo zuciyar mu ta kama wani kasan taƙi, kowa mun bincika mun gabe kai butar yar ka girma ba. Annabi ana girma da kai ne Muhammadu jagoran Qurayshawa, sarkin nutsuwa a lamarinka annawa an ce ba ka gaggawa, sannan an ce a ɗan san kama an kasa sai a ɗan tsayawa. Mudal samu kabubi har da fifiko ba wai faɗa ne ba. Annabi ne abin nema, neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba. Allah ne wadahu amma bai keɓance ta shi ɗaya ba, domin annabi ma wadahu ne kun san ban yi karya ba. Ina na biyun sanunan ina yake Allah bai yi kowa ba, ashe dai dole in ga uban duka ban ga abun akalla ba. Annabi Muhammad masani mai haska dukan abin da ya buya a kan shi tarbili, ya wanda ya haska Allah har aka san shi ya kai shi kwalkuli. Duk masu tafakkurin lamarinka da Allah sun shige hali, domin dukan matakin kwakwalwa bai taɓa gane komai ba. Annabi da har Jibrilu ya zo a wata rana ya ce Allahu ya ce ka je ka biyo ni ka dinga kallo na, domin ni ne na san inda za a taho Ahmadu gata na. Mazan Allah ya bi shi suna tafiya ba su dakata nan ba, haka ce har inda Jibril ya kasa ya motsa ga iyaka na, sai annabi gafirin zambu ya ce to ka taho a bayana. Ni ne masanin taho ni da sai da na san Allah magagina, wata hanya za ka nuna a nan Jibril ya ce ina tuba. Annabi ne abin nema, neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba. Kai tun da na samu zancen ma'aikin Allah ko ina ya je, kafin a yi ko inan ma yana nan ya haka ne idan kun je. Shi ne fa ya rayu kafin a kagorai kuma gaida yarda je. Kai babu abin da ya riga Muhammadu in ba a jalla sarki ba. Ga Annabi to mukamin rabu ne shugaba bai hau ba a duk mukamomi, shi ma dan rabu sai rabu babu a babu mu je mu ba komi. Amma kiyaye Ahmadu na rantse ya girmu kalmomi, da a ce Allah kalma ce ya fi gabanta mu je mu sha duba. Annabi ne ya annabi na
duk yanda zan na faɗi ka abun faɗar yaƙi dama na san hakan neman ka a radu ba sauƙi wai wane ne ya same ka ya mafakar bayi abun sarki neman ka wuya a sanin ka wuya balle samun ka ya baba ka annabi ne makasudin zati sanadin akwai ya zance ma cikin hausa furci ya furgice ya muradi ina dan koshi ya kasa wannan girma na dan sayidi abu dalla a radiyo nisa wani sa'in ma sanin rabu ya fa a sauki ban yi karya ba annabi ne abin nema neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba kai ne mai rayuwa kai karan raba komai har da komai ma don kai ne kasimu muna da labarin girman ka yayi girma a ashe dukan rabo kai kake ri kai ka zamo abun nema yaya kake shugaba babu amsa in ba abun ta'ala ba annabi ake yi sannu maulana yaya Allah yake yin halittu duka a san shi sarki na da kai ne ya ka kauda za ka iya ya maganin kuna ranka shi daɗe hukuma gaba ɗaya banga kamar ka girma ba Ahmadun Allah kai ne madafata manzon Allah da kai rabana ya haɗe ya ginin kwakwalwata kana ragamar halitta gaba ɗaya da ganin ka ne fata da ma zangan ka yau in mace yau ba da jiran makoma to na tabbatun makoma wa billahi san ka ya fi komai ma inda ka aminta ni na so ka kauya abun nema to bani da zabi a kai wuta koko aljanna na barwa kawai ne in kasance da kai ya annabi ba da kowa ba annabi ne abin nema neman ka nake dare rana kuma ba zan daina nema ba salamu alaika rasulullahi na tuba dan yarman sayyida amina manzon Allah ina tuba ka kira ni madina dan shakuwarka da Allah ya abun duba in kona ce in na dawo ka kare kira nawa da nisawa dan Allah daga datti na idan har ka yarda na zo na tabbata na sha komai laifin da na yi wa Allah in ka rike ni ruwa ta sha annabi duk wanda bai san ka ba na ce sunansa sha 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 kowa ne wa billahi bai kai jaki ni a gona ba annabi kullum nema nake wai na zangan ka majinginar bayi kuma ga ka Kano kana ma gidanmu kana a Madina dukayi an ce mun ko ina ma akwai ka rasulullahi sha matsayi angon kalmar la ilaha illallah mafaka gunduwa na ƙara tawassuli da batula da aliyu maganin mayu da san da Husaini sai da Zainab maman mu dar gayu yan da'iratul batula mu tsara giyakan nan mahar yayu uzuri bai tara kowa a nan